Yaƙi noman sarki a dole tare da haɗa. Shamsu yaro eli amma dangane na mamman kaka Shamsu yaro eli Dogon Sani A Dogon Sani gidan nan kan ne dogo ya girma na da Allah dogo ya girma wallahi dan ba kana kuka dan mai ba ta isa kai ce wayo kai na mai san gani wayo kai na la ilaha illallah kula shagwa mudi kula shagwa mudi kula yawa aka take kula sabon arba'in da dambe da kuma bazari ya tattace daular sami bola wayo kaina sai ka je kudu ka saci waya ta 500,000 ma kudawa ba su sani ba sai ka je ka tsara biliyan 2 a jihun kudawa ba su sani ba na mana Allah kudawa sun dora hannuwa ka suka ce wanda bala'i za mu gani matan kudawa na kuka matan kudu na kuka matan kudu na kuka ta wajen zagi mola suka ce kana Allah minti ɗaya da rabi suka ce kana mata na kuka la ilaha illallah wai ka san coach iyawa ne idan baka iya coach ba sai ka ta dubi ka ta lissafa na iska kuma inda kamar ka ruwa yanke dafa tsohon yadda ba a ji a yi kwas na koci a ji a yi sauran ku sakon 20 ku je hutu na biyu wani malami suka ce mu ba ruwan
gurbanoni suka ce mu ba ruwanmu muna nan gefe ba abin da ya dame mu muna nan muna jira to dogon mani wai dogon mani na rabe da Allah alwala ma sallama Allah da san shi da kasa ba mu kadai jihar Kano muke kallon dan wannan ba har da kasashen duniya suna kallon wannan dan a YouTube har suna magana cewa ya kamata dan wannan gwamnati ta shige ciki